Yau za mu ci gaba da bayani akan menene Zoom ko kuma menene Zoom application ko kuma manhajar Zoom application. Yanzu saboda ci gaba ta hanyar sadarwa za ku iya riskan application ko kuma manhajoji da yawa da ake amfani da su domin sadarwa. Zoom tana ɗaya daga cikin waɗannan application ɗin. Saboda ita Zoom ana amfani da ita domin irin sadarwa ta ko kuma taro ko kira ta hanyar waya ko kwamfuta. To idan kana da waya ko kana da kwamfuta za ka iya sa wannan Zoom ɗin a wayarka. Idan ka sa kuma ka gayyaci mutane taro ko kuma ka kira mutum ɗaya. Kuma za ka iya kiran mutane ko ta hanyar video ko kuma ta hanyar audio. Duk wanda irin kana ra'ayi a ciki. Kuma yayin da kake audio kana iya ka canza zuwa video ko kuma yayin da kake kira ta video kana iya ka canza zuwa audio. Kuma ita Zoom ɗin bayan za ka iya kiran mutum fiye da ɗaya, mafi yawa za ka ga ana amfani da ita a office kamar masu kamfani haka domin meeting ko kuma a makarantu domin meeting ko koyar da ɗalibai. Saboda mafi yawa ta fi ƙarfi ta wannan hanyar za ka ga mutane suna amfani da ita domin su yi meeting ko kuma su gayyaci meeting ko na gaggawa ko kuma meeting wanda yake zuwa gaba za a yi shi. Idan lokacin ya zo kowa yana da hanyar da zai shiga sai ya shiga meeting ɗin. Saboda matsaloli yanzu da muka samu kanmu a ciki na matsalolin rashin lafiyan corona da wasu abubuwan da kuma ci gaba ma ya zo lokacin da ya kasance ɗin ba wai kowane abu ne sai ka halarce shi da kanka ba. So kaga abubuwa da yawa tun da magana ne za a yi ka ganni in ganka ko kuma ka saurare ni in saurare ka, ba wai dole sai na taso kai sai na zo wurin ba. So in dai ba wai ya kama dole ba za ka ga mafi yawa kamfaninnika a ma'aikatoci suna amfani da irin waɗannan ko Zoom ɗin. Akwai kuma Microsoft Teams, wasu kuma suna amfani da Skype, akwai kuma Slack. So akwai su da yawa, amma Zoom ɗaya daga cikin abin da ya shahara ta fannin makarantu ma mafi yawa suna amfani da ita domin koyarwa ɗalibai. Ita Zoom ya za ka iya downloading ɗinta ko kuma ya za ka iya sa ta a wayarka. Bayan cewa ɗaya daga kuma cikin abin da kafin in manta zan iya cewa akai. Akwai na kyauta akwai kuma na kuɗi. Mafi yawa shi Zoom na kyauta za ka iya meeting har na zuwa minti 40 kuma za ka iya gayyatar mutane har zuwa mutum 100. Idan ka wuce wannan to dole sai ka biya kuɗi. So idan za ka gayyaci mutane da yawa ko kuma za ka yi meeting da zai kai watakila awa 2 awa 3, to abubuwa ne da waɗannan sai dai kana amfani da na kyauta ɗin. Amma ba wai dole kana shiga ka sa Zoom a wayanka ba zai kasance na kuɗi. A'a, idan ka sa a farko ka shiga ka yi sign up ka yi creating account da su, na kyauta ne mafi yawa. Kuma mafi yawa na kyautan kashi 80 cikin 100 zai ishi mutane abin da suke ra'ayi. So idan kana son ka yi downloading Zoom ɗin kana iya ka je Play Store. Yayin da ka je Play Store, kamar yanzu akwai Play Store nan a wayana kamar yadda za ku gani. Nan sama za ku ga na rubuta Zoom. Ina rubuta Zoom ɗin ka danna enter, a ƙasa za ka ga ya rubuta Zoom Cloud Meetings. So da ni ina da shi kun ga ya rubuta update ne kawai. Amma idan ba ka da shi kana iya sai ka danna install sai ka je ka yi install. So idan ka danna wannan bayan ka rubuta Zoom ɗin, idan ya fito ma da install ka yi install. So bayan ka sa shi sai ka je wayarka ka buɗe Zoom. So idan ka je wayarka za ka gan shi ya zo kamar na ga shi nan. Idan na danna zai buɗe haka. So yayin da ya buɗe haka, ɗaya daga cikin abin da za ku iya gani a nan shine farko akwai inda ya ce ma join meeting, shine na farko kenan. Akwai kuma inda ya ce sign up, akwai kuma inda ya ce sign in. So wannan join meeting ɗin al misali a ce ba wai shi meeting in za ka shiga meeting ta Zoom ba wai dole ba ne sai mutum ya abin nan ko da yaushe ka yi login. A'a, idan ya kasance mutum ya turo ma link na meeting ɗin, saboda lokacin da mutum ya create meeting ta Zoom
Zoom suna turo mai da link da zai iya amfani da shi ya shiga Zoom ɗin. So idan ya kasance an turo ma da wannan link ɗin, yayin da aka turo ma da shi, kana iya kawai sai ka ko meeting ID ko link na wanda aka shiga meeting ɗin. So kana iya zuwa nan kawai sai ka danna join meeting. Idan ka danna join meeting, sama zai ce ma ka shiga meeting ID ɗin da aka turo ma da shi, wataƙila ta email ko ta WhatsApp. Idan kuma link ne ma aka turo ma da shi, za ka iya danna join with a personal link name haka. Sai ka shiga ta hanyar link ɗin. Amma mafi yawa idan ma an turo ma da link ne, kana danna link ɗin automatic da kanshi zai buɗe ma Zoom, yana buɗe ma Zoom sai kuma ya ce ma kai login. A nan ƙasa wasu muhimman abubuwa da ya kamata mu duba su ne kaman a nan za ku ga don't connect to audio, kuma turn off my video. A yayin da aka shiga mitin ba ko da yaushe bane za ka so ka buɗe waɗannan, saboda me, idan za ka shiga baka san watakila a'a mitin ɗin nan kowa ya buɗe kyamara ne, ko kuma a'a kowa yana surutu ne, ko kuma a ce ka riga mutane shiga. Idan wannan audio ɗinka ko video ɗinka yana buɗe sai ya kasance ka riga mutane shiga, so wataƙila kana jiran mutane su zo sai ka koma kana wani sha'ani daban. Kaga duk wanda ya shigo zai iya riskanka wataƙila a yanayin da baka so ba. So saboda wannan yana da kyau idan za ka shiga kana iya ka kashe abin nan audio ɗinka, ka kashe video ɗinka. Bayan ka shiga kaga yanayin da mutane suke ciki, kai ma in ma har wanda ake kowa zai buɗe kyamara ne, kai ma sai ka buɗe naka. In kuma za ka yi magana ne, kana iya sai ka buɗe ka yi magana. So ɗaya daga cikin watakila abubuwan da ya kamata mu duba kenan idan za ka shiga mitin na gaggawa, saboda wannan mitin ne na gaggawa, ba ka riga ka shiga Zoom ba ne. So abu na gaba da za mu iya dubawa shine sign up. Menene sign up? Ita Zoom kafin ya kasance kana da account ɗinka a ciki, dole sai ka yi creating ɗin shi. Idan ka zo nan wajen sign up ɗin nan ka danna, kana ce ma Zoom nima ina so in buɗe account da ku kenan, so sai ka danna wannan sign up ɗin. Idan ka danna, farko abin da zai tambaye ka shine shekarar aihuwarka. So idan ka duba nan za ga farko ya ce wata, rana, shekara. Kana danna nan ɗin, so shafi kamar bayan ka riga ka zo nan ɗin, idan ka iya zaɓen wata, ka zaɓi rana, ka zaɓi shekara. Lokacin da ka zaɓi wannan rana, wata, rana, shekara, sai ka danna set ɗin. Idan kana danna set, abu na gaba da zai tambaye ka, zai ce ma ka sa email ɗinka, ka sa first name ɗinka, ka sa last name. Lokacin da ka sa su, al misali, bari in sa kowane irin email kawai, abin nan @gmail.com for example. So ina sa wannan, na sa first name ɗina gashi, last name ɗina gashi. Kaga nan ƙasa ya ce min sign up. So ina dannawa zai je min creating account, sai kuma ya tura min email message ta wannan email ɗin. So idan ba ka da account ɗin da su, kana iya ka bi ta wannan hanyar sai ka yi creating account. So abu na gaba da za mu iya duba, a ce al misali ka yi creating account ɗin. Bayan ka yi creating account ɗin, sun turo ma abin nan email ɗin, ka riga ka yi verifying, saboda idan an turo ma email za a ce ka danna link domin ka nuna cewa wannan email ne mai kyau da kake amfani da shi. Kana dannawa sai ya ce ma, so ya je website ɗin su Zoom ɗin, zai ce masa okay to wannan email ɗin bai da matsala, shikenan za ka iya zuwa sai ka yi sign in. So yanzu nan za mu ci gaba da video na gaba kan maganan sign in da wasu abubuwa na Zoom ɗin, saboda Zoom abu ne wanda yake yana da ɗan tsawo, zai ɗan iya ɗaukar lokaci. So za mu yanke a nan, mu ci gaba.